harbi atfaha Allah ta'ala ya san da duk wani makiri ya sa yake cewa makaru wa makarna suna ta makaru, amma Allah ta'ala na kallon su ko muna roƙonsa ya wargaza duk makarun da suke yi. Idan ban manta ba, jiya muna cikin wannan sura mai albarka, suratu al-qadar. Mun tike karshen aya ta 3 kenan ko a wannan sura mai albarka. Insha Allah za mu dora kan aya ta 4 zuwa karshen sura insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. نعم، wannan ayoyi guda biyu cikin ayoyin jiya ne a bisa wato abin da ya shafi magana akan lailatul qadr. A jiya mun koro bayani game da lailatul qadr, sai lokaci ya mana hali muka tsaya muka kwana ana. Yau insha Allah za mu karkare wannan bayanai da suke magana akan lailatul qadari, wani lokaci ne, a ina ne ake samun sa, ya yake, ya siffofinsa, ya yanayinsa, ya washe garinsa, ya shaidanu suke kasancewa, ya samaniya take kasancewa, ya duniya take kasancewa, ya halittu ma suke kasancewa. Duka dai in Allah ya yarda za mu ji. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Tanazzalul mala'ika, wato wannan saboda yawan mala'ikun shi yasa aka kawo aka yi tashdidin nazayu. Tanazzalu, mala'iku suna sassauka da yawa. Al mala'ikatu humul fa'il, su ne suke sassauka a wannan daren. Allah ce war ruhu, da mala'ika Jibrilu, fiha, a cikin wannan daren, bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu suke sauka, min kulli amrin, da kowane al'amari. Bi ma'ana mala'iku suna saukowa da al'amura da yawa. Ba a cikin suratul dukhan ba Allah ta'ala ce fiha yufraqu kullu amrin hakimin ba. To anan shine sura wannan aya ta hakaito wancan magana, min kulli amrin, ay amrin hakimin. Sai Allah ce amran min indina inna kunna mursalin. Kaga anan Allah ta'ala ya tabbatar mana lalle mala'iku suna sauka, kuma sauka mai yawa. War ruhu da Jibrilu, anan wasu suke cewa Jibrilu ya shiga cikin al-mala'ika. To sannan ko me kawo ar-ruh? Shi Jibrilu ana kiransa ruh ko? Qur'ani ma ana kiransa ruh. Sannan rayukan mutane su ma ruh ne. To anan akwai kamar na cikin suratul naba'i. Na cikin suratul naba'i malamai suke cewa na ruhu din nan na suratul naba'i karshenta, wato ba wai ana nufin Jibrilu ba, amma a cikin wannan ayar ta suratul qadar wannan ruhu din ana nufin Jibrilu ne. Ko me ya kawo haka shine wato keɓance wani ambato, kuma yana cikin ambato da aka yi da yawa. Ba komai bane wannan in ba girmamawa ba. Allah ta'ala ya girmama suratul Fatiha a bisa irin wannan wato siyakin. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wato wannan ayar, walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Hakika mun baka sab'an minal masani, wato wasu ayoyi guda 7, masani wanda ake maimaita su da yawa, wal qur'an al-azim, kuma da al-qur'ani mai girma. Kuma tare da suratul fatiha tana cikin al-qur'ani. Idan aka ce al-qur'ani, in ka cire suratul fatiha kenan me bai cika ba, sai ka sa suratul fatiha sannan me qur'ani ya cika. Amma kuma can Allah ta'ala ce walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al-azim. To shine irin shi ne ana tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Idan ka ce al mala'ika, in ka cire Jibrilu to abin bai yi ba har yanzu.
amma sai ka sanya shi zanto min mala'iku gabaɗinsu. Sannan kuma sai aka ce mi warro wannan malamai suke cewa bayan mi ambaton abu ke bantacce bayan an ambace shi a dunkule, wannan ana yin shi a larabci. Sannan kuma idan aka yi haka din girmama wannan abin ne, ko kuma saboda girman wannan abin. To kaga suratul fatiha ma a cikin alkur'ani girmanta ya kai girma, babu wata sura da ta kai suratul fatiha girma a cikin qur'ani gaba daya. Suratul fatiha ba, domin in ka kalle ta kamar yadda malamai suke cewa qur'ani duka littattafan farko ne aka tattare aka dunkule su aka sanya su a cikin alkur'ani. Shi kuma qur'ani duk girmansa sai aka tattare shi, ma'anar da yake kunshe da shi sai aka sanya ta a cikin suratul fatiha gaba daya cikin wannan ayoyin guda 7. To kaga ba karamar daraja gare ta ba. Da haka shi ma mala'ika jibrilu kakaf din mala'iku ba mala'ika mai daraja kamar sa. Saboda menene? Saboda yana kawo annabawa wahayi, saboda kuma ya kawo annabi wahayi. Shi yasa tunda abokin mai daraja ne, shi ma mai daraja ne. Allah ta'ala ya yaba mala'ika jibrilu, yake cewa wato a ƙarshen iza shamsu kuwirat, Allah ta'ala anan ya yabe shi yabo wanda ya kai gaya, hadda yake kiransa muta'in samma amin. Wato shi mala'ika jibrilu wato muta'in, ana masa biyayya a can sama, siffarsa a can sama amintacce ne, shi amintacce ne, Allah ta'ala ya da shi kenan. To kaga shi kadai ya samu wannan tagomashin, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane ya samu wannan tagomashin, to haka mala'ika jibrilu shi ma a cikin mala'iku ya samu wannan karramawa ne. Haka nan kuma suratul fatiha ita ma ta samu wannan karramawa din, aka ambace ta, sannan kuma aka ambace ta a cikin qur'ani, aka ambace ta kuma ita kadai. wannan shine tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, bi ma'ana fiha damiri yana komawa cikin mukammi lailatul qadr. al-laila wato dare mace ce, shi yasa aka ce fiha a cikin wannan daren, bi izni rabbihim, tare da izinin ubangijinsu, min kulli amrin suke saukowa tare da kowane al'amari. Karkashin wannan imamu ibnu kasir yana cewa qawluhu ta'ala tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, ay yuksiru tanazzalu al-mala'ika fi hadhihi al-layla li kasrati barakatiha. Lalle mala'iku da yawa suna sauka a wannan daren, kamar yadda mun faɗa jiya, mala'iku da suke sauka adadin su kamar adadin yawan ƙasa. Sannan kuma tawaga ce ta jibril wanda suke a ina, a fadar jibril ta sidratul muntaha, a nan suke. Malaikin cewa saboda albarkar wannan daren shi yasa duka mala'ikin suke saukowa. Wal mala'ikatu yanziluna ma'a tanazzulil baraka war rahma, mala'iku suna saukowa tare da albarka da rahma, kuma ba su kadai suke saukowa, suna saukowa da albarka da rahma. Kama ya tanazzaluna inda tilawatil qur'ani, kamar yadda mala'iku suke saukowa wurin da ake karanta alqur'ani. Wa yuhituna bi halqi dhikr, wato suna kewaye duk inda ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yad'una ajnihatahum, suna sanya fukafukansu akan mi li talibil ilmi, ga wanda ya fita neman ilimi, ta'aziman lah, saboda girmama shi. Wa amma ruhu inji ibnu kasir yake tafaqila al-murad bihi hauna jibril alayhi salatu wassalam, wannan kamar yadda muka bayani kenan. Wa qala sa'id bin mansur حدثنا عيسى بن يونس حدثنا عامش عن مجاهد في قوله سلام هي، قال هي سلامة لا يستطيع الشيطان أن
ya'mala fiha su'an aw ya'mala fiha adhan. Yake cewa shaidan ba zai aikata komai a cikin wannan daren ba. Me dalili? Saboda an ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Anan wato akwai abin da aka gabatar da shi, wato aka jinkirtar da shi kai a madadin a fara gabatar da shi. Hiya din nan a ƙa'ida hiya salamun hatta matla'il fajr ne yake, to amma saboda Qur'ani yana cike da balaga ne sai aka ce mai salamun hiya hatta matla'il fajr, ai hiya ita daren, salamun siffarta wato aminci ce, ita wannan daren siffarta salam. To kaga sai aka gabatar da salam din kafin damirin na daren. Kaga wannan hikima ce da alkur'ani, cewa mene kaiwa matuƙa wurin ƙwarewa a kan zance. Salamun hiya hatta matla'il fajr, wato aminci ne kawai a cikin wannan daren, babu komai, ba a magana komai sai aminci. Hatta lilgaya ne, har lokacin da mai alfijir zai keto, har ketowar alfijir gaba ɗaya salama ce. wala yake cewa qawluhu salamun hiya hatta matla'il fajr. Qala Sa'id bin Mansur yake cewa qala taslimun lil mala'ikati lailatul qadr ala ahli al masajid, wato mala'iku za su rinka wa mutane da suke cikin masallaci sallama, za su rinka musu taslim, salamun alaikum hatta yatlu al fajr, har sai al fajr ya keto. وروى ابن جرير عن ابن عباس أنه كان يقرأ من كل أمر سلام حتى من الفجر. وتشي haka yake karanta Abdullahi dan Abbas, yana karanta min kulli imri'in kai salamun hiya hatta madalil fajr, haka yake karantawa. Ai min kulli imri'in, daga kowane mutum a wannan daren salamun aminci ne kawai yake lullube shi har mai alfijir yake to. وروى البيهقي في كتابه فضائل الأوقات عن علي أثرا غريبا في نزول الملائكة ومرورهم على المصلين ليلة القدر وحصول البركة للمصلين. wannan ma saukar mala'iku da zuwa da suke yi wurin masu yin sallah a cikin wannan daren, samuwar albarka daga su masu yin sallah din. Sannan kuma akwai wani hadisi na daban daga Abi Hatim an Ka'ab al-Akhbar yake cewa fi tanazzulil mala'ikati min sidratil muntaha suhbatu Jibril alayhi salam ila al-ardi, wato saukar mala'iku daga sidratul muntaha suna wa mala'ika Jibril da rakiya zuwa ga ƙasa. Wa du'a'ihim lil mu'minina wal mu'minati, kuma idan suka zo suna wa mu'minai maza da mu'minai mata addu'a. Mala'ikun da suka sauko ba za su bar ku haka ba, sai su da muku addu'a, ya Allah ka yafe musu, ya Allah ka ji kansu, ya Allah ka yi musu kaza, ya Allah ka yi musu albarka. Haka mala'iku da sun ga kuna sallah a masallaci za su yi ta muku wannan addu'ar mala'ika. Addu'ar waliyan Allah ma ya take, balle addu'ar mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ba su taɓa yin sabo ba. Kaga mala'ika in yama addu'a shi kenan. Da kuma dama su mala'iku suna wa muminai addu'a. Ka duba farkon suratul Ghafir, magana tana na cikin Alƙur'ani. Magana tana da faɗi inda mala'iku suke wa muminai addu'a. وقال أبو داود الطيالسي حدثنا عمران يعني القطان عن قتادة عن أبي ميمونة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال في ليلة القدر لمن شأن ليلة القدر إنها ليلة صابعة هيك وإتا وتدريننا وتبقي بمعنى 27 ليلة الصابعة كده أو تاسعة ko kuma mi dare na 29.
wa innal mala'ikata tilka al-laila fil ardi aksar min adadil hasa, yake cewa lalle mala'iku a wannan daren a ban ƙasa wannan kan ƙasar tamu aksar min adadil hasa, sun mafi wato adadin tsakuwoyi yawa. wa qala al-amash an al-munhal an abdurrahman bin abu layla fi qawlihi min kulli amrin salam, yake cewa la yuhdisu fiha amr, wani al'amari ba zai faru marar daɗi ba a cikin wannan daren. Al'amari ne kawai mai kyau ke faruwa a cikin wannan daren, saboda faɗin Allah ta'ala salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dare ne wanda yake cike da albarka, wanda na ɗaya daga cikin alamomin wannan dare ɗin, wato a ga daren ya yi wani irin sanyi, bayan ya yi sanyi kaga kuma ya yi haske, sannan karan kanka za ka ji kai ɗin kana natsi, za ka ji babu hayaniya. Duka wasu dabbobi masu kururuwa cikin dare a wannan daren ba za ka ji su, irin karnuka, irin su maguna, irin wasu ƙwari-ƙwari da suke ihu cikin dare, a wannan daren ba za su yi wannan ihun ba. A wannan daren kuma ba za ka taɓa ganin irin tauraron nan da za ka tauraro ya faɗo, ba za ka gani ba, ba za ka ga wannan tauraron ba. Sannan kuma daren zai kama da daren Lailatul Badar, a ranar da wata yi kwana 14. Wannan hasken da yake haka za ka ga wato yanayin ya kasance, ba wai irin bayani da ake yi ana cewa daga nan za ka ga Ka'aba, duk wannan surutu ne. Dare dai zai kyau, zai daɗi, yanayinsa zai daɗi, kai karan ranka ba zai ɓaci ba a cikin wannan daren, ko da wato kafin wannan daren a wannan yinin ranka a ɓace yake, to idan ka tashi cikin wannan daren za ka manta da wannan ɓacin ran, za ka ji ka kana wata annashuwa kamar an maka wani alkawari na daɗi, za ka ji kana ta wani shauƙi, to haka za ka rinka jinka. Kuma ba wai ƙa'ida dole bane ba, dole sai ka ji wannan, a'a, yana ɗaya daga cikin alamu, duk wanda ka ji daga ciki to ya nuna ma wannan daren Lailatul Qadr ne. Misali, sai ka tashi sai ka ga garin ya yi haske, kuma kai ka san ba wata, sai ga ya haske kalli sama, ka ga ko ina haske, to shi kenan ɗaya ce daga alamu na Lailatul Qadr. Ko kuma ka tashi ko ma ba ga hasken ba, sai ka ji farin ciki, sai ka ji ranka hankalinka duk ya kwanta, ka nutsu ba ka jin komai, zuciyarka kawai ta kwanta tana bugawa yadda Allah halicce ta. To nan ma sai ka tabbatar da menene kana cikin Lailatul Qadr ne. Ko kuma ka ji gari ya shiru, ba hayaniya da dabbobi, to nan ma sai kawai ka daga hannu kai ta addu'a, ko kuma ka je kai ta sallah, in kuma a cikin sallah kake shi kenan, in kuma cikin karatun alqur'ani kake sai kai ta roƙon Allah subhanahu wataala abin da kake so, duk abin da kake so sai ka roƙe shi. Sannan kuma idan aka wuce alfijir din, in ma baka gane ba cikin daren, to gari na wayewa za ka ga wato rana ba ta yi irin bauɗin nan ba, sannan kuma ga ta dai a fili, sannan kuma za ka ji ta yi zafi ba, ba za ta yi zafi ba farkon fitowarta kamar yadda ta saba yin kullum. Hada mutum zai ce bari fito ya sha hantsi, irin wani hantsin mai zafin nan, to a ranar ba za ta yi ba, wato za ka ji sanyi, kuma ga ta kana kallanta, a ga rana kuma ta fito kuma ba zafi, ba tare da zafi ba. To Lailatul Qadr burbushin wato ne, burbushin albarkar wannan daren ne. Kuma wani mai tambaya zai ce, yanzu ai idan aka ce yanzu mu muna dare yanzu, wasu kuma ba da rana suke, ya kenan su ma Lailatul Qadr su ya wuce, wanda daren ma zai zo nan gaba su ma wannan time din, adadin wannan time din da aka muku wannan Lailatul Qadr din, su ma can nan haka za musu. Kowace ƙasa, kowane ɓangare ko nahiya ta duniya, wato suna da wannan Lailatul Qadr din.
to sannan kuma akwai ƙasashen da me suke yin wato darensu yana yin awa 16, wasu ma darensu yana awa 18, wasu ma darensu yana awa 20 daidai, wasu ma darensu yana awa 22, yininsu awa 2 ne kawai, wasu kuma yininsu awa 4, wasu kuma yininsu awa 8, wasu kuma yininsu awa 6. To haka al'amuran duniya suka bambanta, ƙasashe daban-daban za ka samu wannan, wani wurin ma a ƙasa ɗaya ma za ka samu wani bambancin da zai gigita hankalinka. Kuma duka wanda yawanci in ka je ƙasashen arewacin duniya, idan aka ce ƙasashen arewacin duniya ana nufin me Europe kenan ko ƙasashen turawa. Idan kuma aka ce ƙasashen yammacin duniya ana nufin American da Latin American da Canada, wannan su ne suke yammacin duniya. Idan kuma aka ce Asian, fara da ƙasashen Laraba abin da ya gabas kawai, sannan kuma sai munan Afirka. Munan Afirka ba a fiye samun bambanci wanda zai gigita maka hankali ba, amma ko a London in gaje kamar yadda suke fada, sai ga muna shan ruwa ko kuma agogonsu ya nuna karfe 6-7 kuma ga rana nan suna kallonta ba ta fada ba. Awa nawa muke muna azumi ne? Awa nawa muke yi? Fara daga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, nan awa 12 muke ko? Awa 12, 13 ne. To kaga awa 13 muke yi. To su kuma suna awa 16. Awa 16 suke suna wannan azumi. Wasu kuma wanda su kuma yinin yayi yawa suna awa kusan 20 suna azumi. To kaga kenan wannan daren su awa 4 ne kawai. To duka bambancin nan gaba daya yanayin daren ku yanayin lailatul qadar din ku kawai. Tunda shi lailatul qadar ba wai yawan daren bane ba, a'a da ka samu daga cikin daren kai ibada to shikenan. Wani minti ɗaya ne kai ma ka shiga ciki. Da haka dai magana akan lailatul qadar tana da yawa, da haka malamai za su yi bayani kafin wannan lokacin insha Allah. Dan dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin menene daga 23 da 5 da 7 da 9 tsakanin nan take, amma kuma zance mafi inganci wato 27 shine zance mafi inganci. Me dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wata rana ya fito zai gaya wa sahabbai daren lailatul qadar, yana tahowa kan hanya kawai sai ga sahabbai suna fara, sai tsaya sai ya raba su, kawai sai ya manta. Yace na taho ne in gaya muku daren lailatul qadar, kawai sai wa'ancan suka shagaltar da ni har na manta, sai dai ya mantar da ni. Amma ku neme shi 25 da 7 da 9. Sai ya ce lailatul qadar da aka yi da ya wuce, ranar da aka yi shi an yi ruwa. Sai wani sahabi sai ya tuna, sai yake cewa ya tuna ran 27 ne, saboda a rannan washe gari, a ranar da aka yi ranar da kawai aka yi ruwa, masallacin annabi kuma samansa ba wai rufi bane wanda yake hana ruwa, rufi ne na zana, ruwa ya digo har a cikin masallaci. Yace bai mantawa a safiyar wannan lokacin da aka masalla asubahi, a wannan safiyar ya ga tabo a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ruwan da aka yi.
ya ce bai mantawa tabbas ya ga wannan, ya ce ranar 27 ne. To shi yasa wasu malamai suke cewa 27 ne, amma duk wanda kaje ya ce ba a daidai ma daga 23, to wannan ana son ka raya dararen gaba ɗaya ne kawai, kar ma a samu kokanto. Kusan me dalili kuma? Kada ka je kuma an yi batan lissafi kar ka je sarkin musulmi ya batan lissafi, kunga sai an jira sarkin musulmi ya faɗa sannan a ce an ga wata. To kar a je a ranar da ya faɗa ya ce 1 ga wata ranar 2 ga wata ne to ya za a yi? To amma hikimar raya dararen nan guda 10 gaskiya ba karamin hikima ba ne ba. Da haka a bar mu raya wannan dararen kawai shi ne mafita, ba wai a takaita mu akan me wato da kaza zuwa kaza ba, a'a a bar mu raya su kawai. To shi yasa aka sunnanta me qiyamul layli. Da na Aisha take cewa idan 10 karshen nan suka zo, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana daura farjallansa. A larabci idan aka ce mutum ya daura da mara farjallansa, abinda ake nufi biyu ne, sai aka dunkule su a wuri daya, ba ruwan shi da mata a ranar, sannan ko ba zai kwanta ba, zai ta sallah da karatun alkur'ani. Shi yasa sai ake cewa idan wannan kwanakin 10 suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsananta ma wato kansa wurin ibada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ta'ala ce ya gafarta masa zunubansa gaba daya, ya raya wannan dararen gaba daya, to kai kuma wa kake jira? Kai mai zunubai tili, kana nan da zunubai tari baka san adadin su ba, to kai kuma ai ala babi aula ma ka raya mai Ramadan din gaba dayansa. To shi yasa nan ma ba yi kasa a gwiwa ba, sai aka ce kullum mu rinka sallar tarawih, kaga mun raya shi gaba daya. Sannan idan 10 karshe ya zo mu yi tahajjud, to gaba daya mun raya Ramadan insha Allah. Duk wanda zai sallar tarawih to ya raya watan Ramadan gaba dayansa. Kakka ɗauka dole sai ka tashi irin su karfe 3, karfe 2, karfe 4 ka yi sallah shi ne kara dare. Awa lala, da zaran ka yi na filfilu bayan isha'i to ka raya wannan dada. Sai ake ce amma da azumi ana son ya zanto ka rinka halartar mai sallar tarawih, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya bi limami a wurin sallar dare, ana nufin tarawih kenan, ya bi shi daga farko har ƙarshe, sai suka yi wannan sallar bayan isha'i, to Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa me wannan mutumin kamar ya raya wannan daren gaba ɗaya ne. In dai ka bi limami har ya shafa'i da wutar in ji ku, wanda ku ne kuke bambantawa ce wai asham daban, shafa'i daban, witiri daban, kuma dukkan shi gaba ɗaya witiri sunan shi ba, dukkan shi gaba ɗaya sunan shi witiri, duk sallar kuma sunanta shafa'i da witirin, kuma sunanta qiyamul layl, kuma sunanta tarawih, kuma sunanta tahajjud, duk sunan na wannan sallar ne. Sallar da na filin da za a bayan isha'i ko ma su nawa ne, in ma raka ɗaya ne kai ya zama witiri, in ma 3 ne za ka yi ya zama witiri, in ma 5 ne ya zama witiri, in ma 7 ne, in ma 9 ne, in ma 11 ne ya zama dai witiri, duk ɗaya ne. Idan ba ka da ikon sallar raka'o'in da yawa, kai sallar raka'a guda ɗaya a matsayin witirinka na wannan dare, to shi kenan. In dai ba za ka iya ba ne ba, wata larura ce ko kuma wani abu ne ko tafiya ne ko makamancin haka, sai ka ce kai yau raka'a ɗaya za ka yi a madadin mai kiyamun lailin ka gaba ɗaya, to wani raka'a da kai kamar kara ya daren ne. To haka da duk wanda ya bi limami har ya salamce witiri, to shi kenan
yayi qiyamul layli. Amma duk wanda aka fara sallah aka gama mai raka'o'i guda 8 sai ya tashi ya tafi, to nan bai raya dare ba. Amma ba ana magana cikin azumi ba. Falalar da ake samu na hadisin manzon Allah da ya faɗa da shi, wannan falalar ne ba zai same ta ba. Ko kuma a yi raka'a 10 kaga ya tashi ya tafi, raka'a ɗaya kawai ta rage ma ba, raka'a kwaya ɗaya ita ma kul huwallahu za a karanta, ka tsaya a yi da kai wannan raka'a, kai da ka tsaya raka'a 10, raka'a 8, raka'a guda ɗaya, ko menene dai za ka samu in kai wannan raka'a sai ka same shi. Saboda kul huwallahu da za a karanta, wanda suke tsawaita su ne karanta kul huwallahu, kul a'udhu shikenan ba an gama raka'a. Kuma in kai ta ka huta shikenan, kawai daga nan za ka yi ta sharara baccin ka sai sahur ɗinka shikenan ba. Amma ka zo ka ba kanka wahala, ga ruksa an baka ka ba kanka wahala, wai ka ce wai kai bari za ka ajiye wani witirin sai ka sake nafil bidu cikin dare. Saboda bi kai da aka ce ma, annabi bai ce ma duk wanda ya tsaya aka yi sallama, duk wanda ya tsaya aka yi sallama, shi da wanda ya kiyamul duk ɗaya suke. To me kake so yanzu? Ni la ba san abin da mutum yake so ba. In ka bi fa ka gama, wanda ya kwana yana sallan kuma kai ka fi shi, kuma ka kwana kana bacci. Saboda menene? Ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kai gaba gadi. Jama'a, idan muka je sunna ta Annabi, muka je rukhsa sauki na Annabi ko na Allah, mai rigegeniya mai gaggawa mu aikata shi duk da saukinsa. Ai dama sauki aka mana. Da Allah ta'ala ce ya mana saukin salloli guda 50 sun dawo 5, kai ka je kai 50 din mana, ka ce kai wannan sallolin sun yi kaɗan, ko kuma gariba ka je ƙarar da ya mana gani, ka sallar ka bata ɓaci ba gaba ɗaya, sallar ka ta ɓaci ba. Da haka idan aka mana ruksa sai mu karba. Allah da manzo suna so duk abin da suka baka karba hannu biyu, kana mai jin daɗi, ba wai karkare na ba. In kare na yaya, kowane irin mutum ya baka kyauta kare na, Allah ba zai ji daɗi ba. To balle Allah da manzo da ce kai kaza a madadin kaza da kake kana son wahala, to kai kazan nan daidai ke da wancan ɗin wurin ladan. To kai wahalan kake so ko ladan? Na fata dai kowa ladan yake so, to ladan ka samu. To me za ka yi da wahala? Me za ka yi da wahala? Aikin banza ne wahalan fa. Amma in za ka karanta Qur'ani wani abu ne daban, in za ka yi zikiri wani abu ne daban. Yawwa, in za ka karanta Alƙur'ani ya fi kai bacci, in za ka yi zikiri ya fi kuma kai bacci. Amma magana kiyamun lailin ka gama wannan shi kenan, wani ma an gama. Wannan ne a takaice su ne za mu iya bayani a kai kan abin da ya shafi da kadari. Insha Allah sura ta kare, za mu shiga sabuwar sura. Malam karanta mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. نعم. wannan sura an kira ta da suratul bayyina ko suratul lam yaku ko suratul munfakkina. Tana da sunaye da yawa, kuma sura ce madaniya a bisa zance mafi inganci. Akwai zantutuka na malamai, wasu suke cewa makkiya ce, amma gaskiya zance mafi inganci suratul bayyina madaniya ce. Saboda menene dalili?
dalili kuma shine sababin nuzul ɗinta. Dalilin saukar da ita wannan surar ta sauka akan Ubay bin Ka'ab, makarantin alƙur'anin nan. Wato lokacin da Jibril saukar da wannan surar yace ya Rasulullah ka karanta wa Ubay wannan surar inji Allah. Allah ya ce ka karanta masa wannan surar. Ubayyu sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rasu hijira na da shekara 30. Sannan kuma mun sani ƙari'i ne, makarancin alƙur'ani ne, sannan kuma faƙihi ne wurin fassara ƙur'ani kenan, sannan kuma shine katibul wahayi annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin marubutan wahayi shi Ubayyu bin Ka'ab. Sannan kuma rawi ne na hadisi, ya rawaito hadisai masu yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wannan mutumin yana daga cikin mutanen Madina, dan Madina ne, wato dan Muawiyah ne bin Amr bin Malik bin Najjar, kuma ya fito daga kabilar Khazraj. Mun san kuma Banu Khazraj kabilu ne na Madina. Akwai Aus, akwai Khazraj, su ne larabawan Madina ko? Daman Madina kabilu guda 5 ne suka hada ta. Akwai larabawa kabilu guda 2, su ne Aus da Khazraj. Sannan kuma akwai Yahudawa, Banu Kainuka, Banu Nadir, Banu wane da ɗan su uku ne. Ko kabilu ne guda 5 suka hada Madina. Sai kuma wato Qurayshawa mutanen Makka da suka shiga, da sauran larabawa na Hijaz gaba daya da suka shiga aka taru. Amma asali dai larabawa 2 ne, sannan kuma da Yahuda gidaje 3. Larabawan gida 2 ne, Yahuda kuma gida 3. To wannan su ne daga ɗaya cikin kabilar ta larabawa shi ne Ubay bin Ka'ab ya fito. To kaga kenan tunda anan ya fito, kuma Allah ta'ala ce idan Jibril ya kawo wannan surar ya ga manzon Allah kafin ya karanta kowa kirawo Ka'ab ya ce Allah ya ce in karanta maka wannan surar. To kaga sura yar ina ce? Madaniya ce. Wannan sahabi ne mai girma wanda ya halarci bai'atul ridwan ma. Karkashin kafin fassara aya din, Imam Ahmad ya kawo wani hadisi yake cewa da silsila mai tsawo daga Zaid daga Ammar bin Abi Ammar, shi makala yake ce sami'tu Aba Hayya al-Badri wa huwa Malik bin Amr bin Sabit al-Ansari qala, yana cewa lamma nazalat, lokacin da wannan sura ta sauka, lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi ila akhiriha. Qala Jibril, malaika Jibril yake ce ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, inna rabbaka, ubangijinka, ya'muruka, yana umartarka dani an taqra'aha ubayyan, ka karanta wa ubayyu ita. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam li ubay, sai annabi kira ubay yake ga masa, inna jibrila, lalle malaika Jibril, amarani, ya umarce ni, an aqra'aka hadhihi sura, da in karanta maka wannan sura. Qala Ubay, sai Ubay yake cewa wa qad dhukirtu samma, ashe an ambace ni a can sama wurin Allah subhanahu wataala ya Rasulullah, ya manzon Allah. Qala, sai annabi yake ce masa na'am, kwarai kuwa an ambace ka daga can saman al'arshi. Allah ya ga mala'ika Jibril ya ce idan ka je ka ga manzon Allah ya karanta wa Ubay wannan sura din. Babaka Ubay, wannan sahabi mai daraja, sai ya rushe da kuka saboda me? Murna kamar lokacin da mala'ika Jibril ya zo, wato yake cewa ya manzon Allah ka gaya wa Khadija, nana Khadija, Allah yana gaishe ta. Bayan Jibril ya tafi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
ya ke Khadija, Jibrilu ya zo nan ya ce Allah ta'ala yana karanta miki sallama, bi ma'ana yana miki sallama, yana gaishe ki. Ita ma saboda murna ta yi kuka kuka murna. Yanzu ni Allah ya san da ni har ya ce a gaishe ni. Annabi ce kwarai ya san da ke, kuma ya ce yau a gaishe ki. Babu abin da ya fi wannan daɗi a duniya wallahi. To shi ma Ubay ibn Ka'ab, wato wannan sahabin shi ya samu wannan falalar, wannan tagomacin, a ce in ka je ka karanta wa ne wannan sura ɗin, shi kaɗai ya samu wannan falalar shi ma. Da haka yi ta kuka ana ta lallashinsa, wasu ma suka taya shi. Washe gari sahabbai zuwa suke suna ta masa murna, ka ji daɗinka, Allah ce a karanta maka wannan sura ɗin. To kaga sura kenan mi yar Madina ce, tunda shi wani Ubay bai ma san Makka ba wannan lokaci, bai ma taɓa zuwa ba, tunda ba wani babba bane ba, shi a Madina yake dama. To shine Allah ta'ala ce karanta masa wannan sura. Bayan bismillahir rahmanir rahim, ubangiji yake cewa lam yakunil ladina kafaru, kafirai ba su kasance ba, min ahlil kitabi, na daga masu zuwa na littafi, bi ma'ana yahudu da nasara kenan, wal mushrikina da mushrikai masu bautar gumaka kenan, munfakkina ba su kasance a rabe ba, da a haɗe suke, hatta ta'atiya humul bayyina, sai da albayyina ya zo musu, shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Anan annabi shine albayyina. Kaga anan Allah ta'ala sai ya kasa su nawa? Kashi biyu. Kuma duk da haka dukan su kafirai ne. Kuma Allah ta'ala dunkule su wuri sai ce lam yakunil ladina kafaru, kafirai ba su zanto ba me a haɗe, ba su zanto a rabe ba kai, min ahlil kitabi, daga mazawwa littafi, yahudawa da nasara, wal mushrikina da mushrikai, da a haɗe suke gaba daya. Da annabi ya zo sai suka dare gaba daya, sai suka dare, wasu suka bi annabi, wasu kuma a'a, ko kuma wato ba su zanto sun haɗa kai ba, da a watsa suke. Da annabi ya zo sai suka haɗe kai, suka haɗe masa kai, kamar yadda yake faruwa da wato ko ƙasa ko wani yanayi. Idan wata da'awa ta zo, da'awa ta sunna ta je magari ko ta je makasa, idan ta samu bidiyoyi, lokacin da ta samu bidiyoyin nan kowace na zargin yar uwar, amma lokacin da sunna ta zo sai su haɗe su dunkule wuri ɗaya, sai su auka ma mai sunna. Amma duk da haka ne sunna kuma saboda tana ƙarfi sai ta watsa su. Muna da misali, lokacin da sunna ta tabbata a Najeriya, kafin haka kakaf ɗin ɗariƙun nan, kakaf ɗinsu ba sai mun zana wasu ba, tariƙa, tijjaniya, kadiriya, ahmadiyya, imbabiyya, alusiyya, naƙashabandiya, wacece da shi'a, rawafid, duk gaba ɗaya a rarrabe suke, kowa yana zagin ɗan uwansa. Amma me lokacin da sunna ta zo, ko mu ce lokacin da izala ta zo, gaba da sai suka dunkule, suka ce sai sun yaƙi izala, ai karama ce ta zo, dukan sun girbe ta, shekarar ta kaza, za ka ji a cikinsu ma kowa yana ce ni karan kaina ma na girbe ta, wanda shiriri ta kace ka girmi maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kai dai ka ce ka girmi wanda suke faɗanta, amma ita kan baka girme ta ba. Mutanen da suka ce Qur'ani da hadisi kadai, kuma dama annabi ya tabbatar da cewa addinin nan sai ya kasu kashe 73, yace kulluhum fin nar, duk a cikin wuta suke.
illa wahida, sai fa kwaya ɗaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne wanda suke bin abin da nake a kai yanzu da ni da sahabbaina. To don Allah ka yi tunani da kanka abinda annabi yake kai da shi da sahabbansa menene? Shi ne alkur'ani da hadisansa, shi ne kawai, ba riƙe kowa ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya bar wasiya lokacin da ya hajjatul wada, yake cewa kada ku nuna bambanci tsakanin ko baki ko fari, ko ba ƙureshe ko ba menene, ko ba ture ko ba larabe, ko ba wani iri ne ko ɗan china ne. Kada ku nuna bambanci, kada wani yare ce ya fi wani. Inna akramakum inda Allah atqakum kadai. Mafi ɗaukaka a wurin kawai wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne kawai. To lallai wanda zai ji tsoron Allah shi ne wanda zai bi ƙur'anin Allah ne da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai fifita wani abu a kansu ba. Amma duk wani wanda zai fifita maganar wani akan maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wai yana zargin mai rawaito hadisin. To in ka ce irin wannan zargin za ka yi, in ka ce za ka yi zargi akan al'amura na wai rawaitowa hadisai, wane ma ba kai ba, kana tunanin ma ba shi, kamar wanda wannan shirman mai ya ta abin da ya ta bankauransa dan gaba gadi Abdul Jabbar. Kaga ai shi a nashi haukan, shi yana so ya rusa wasu sahabbai ne. Yanzu a cikin tafsiri da muke kullum sai mun ambaci me Abdullahi dan Abbas kullum, amma shi Abdul Jabbar cai kwata-kwata ba a yi wannan mutumin ba a yi shi ba, yin shi ma ba a yi ba, kawai suna ne aka kaga ba musulmai. To idan wani abubuwan yake so ya kawar, to idan aka samu irin wannan da'awar, ba wai shi ya fara ta ba da zaran da'awar ka in ka zo in ka ce kana so ka rusa wasu hadisan, to ba shine target ɗinka ba, kana gama wannan akwai babban target ɗinka. To shi ba kenan idan ya rusa wannan sahabi ya cire shi daga layi, sai ce babu shi, to kenan yanzu ba mu da wanda ya ɗauko mana tafsiri daga annabi kenan fa, shi ne bai yi masa ba. Kaga akwai haɗari kenan, duk da wasu gani suke kamar ba laifi ya yi ba, wasu har yanzu fa gani suke ya kamata a bashi bayani da kyau, a bashi bayani. Inda ko yanzu haka wannan gwamnatin zababbiya ta Kano, ai abin da suke fara kenan, shugabansu gaba ɗaya cewa yake menene, ai wasu ma an musu hukunci a bisa siyasa, a bisa jahilci. Takacin wannan magana kai kasan abin da ake nufi, za ka ji ya ce wasu ma an musu hukuncin kisa kuma a bisa siyasa. Abin da suke nufi kenan, suna nufin Abdul Jabbar, inda akwai yarjejeniya za su sake shi sun hau, tare da wannan ta'addancin da yake yi ko da ya fesa a cikin jama'a. Duka wannan sahabban masu rawaitowa su Abu Hurairah gaba ɗaya so yake rusa su, kai shi ya rusa su ba da irin wannan Ka'ab din nan, duka su gaba ɗaya ya rusa, ya ce ba a yi shaksiyar su ba a yi ta ba, balle ma a ce akwai su. To ka gani, to kadda mu tsawaita. Ubangiji dai yana cewa lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kafiran su ne daga cikin ahli alkitabi da mushrikai, su ne kafiran gaba daya. Ka kenan min Yahuda kafirai ne, Nasara kafirai ne, sannan komi mushrikai ma kafirai ne, tunda an ce alladhina kafaru min ahli alkitabi, sai aka kawo min in tab'idiyya anan,
aka ce min ahlil kitabi daga cikin mazuwa littafi a cikinsu akwai musulmai. Musulman mu hadda shugabansu irin su Abdullahi bin Salam kenan, shugabansu ne. Da Ka'ab al-Akbar shi ma akwai wannan, Ka'ab al-Akbar, Ka'ab bin Malik ne ko? Sabtin da Ka'abun guda biyu ne, akwai Ka'ab Balarabe, akwai Ka'ab kuma Bayahude, shi ma musulmi ne. To kaga kenan a cikinsu akwai musulmai wanda suke amsa sunan Yahudawa, domin su Yahudawa kamar ka ce Larabawa a karon fari. In ka ce Yahudawa kamar ka ce Larabawa, wato mutanen da suke da nasaba da Yahuza dan uwan Annabi Yusuf, wanda shine ake kiransa Yahuda. Wasu na kiransa Yahuza, wasu na kiransa Yahuda, domin dama a ƙa'idar larabci zalim za ka yi cire mata wannan ɗigon ta koma dalil, za ka yi maida mata ɗigon ta koma zalim, ko ma'anar guda ɗaya ne. Ma'anar guda ɗaya ne. Allah ta'ala ce walaƙar yassarna al-Qur'ana lizikr fa hal min muddakir a wata ruwaya, a wata ruwaya kuma fa hal min muzakkir. To kaga an maida wannan ɗigon ya zama mai zalim, to kuma duk ma'anar ɗaya ce. Muzakkir da kuma muddakir duk abu guda ɗaya ne, abu ɗaya ne, saboda an cire kawai wannan an canza. To a larabci ana irin wannan abu. To shi yasa wasu suke kiransa Yahuda, wasu kuma Yahuza, bizzalun ne, haka sunan shi ke. To kaga su Yahudawa sun nasabta da shi. To kaga ba za ka ce duk bai Yahude gaba daya. Shi yasa addu'a ba a ce Allahumma dammiril yahuda gaba daya. A cikin Yahudawa da suke amsa sunan Yahudawa, to sai dai saboda shaharar su a wurin sabon Allah, shi yasa gaba daya kawai ake gani ma duk ma mai sunan bai Yahude kawai shi kawai kafiri ne duk gaba daya. Saboda menene majority din sun ja makaran nan. To shi yasa sai aka ce min ahlil kitabi, daga cikin mazuwa littafi su ne menene ahlil kitabi, Yahud da Nasara. Wal mushrikin kuma wannan kuma kowa ya san su da mushrikai masu bauta gumaka. Mun fakina hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai da albayyina ya zo musu. Albayyina fassararsa shine rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kamar an ce maka to me bayyana din da ya zo musu, ko waye bayyana din? Sai Qur'ani ce rasulun, ai manzo. To manzon daga ina? Ce min Allah. To min Allah ne ko me yake yatlu? To me yake yatlu, me yake karanta? Suhufan. To suhufan din ba wani iri, sai Allah ce mutahhara. Kaga in ka bi wannan abu duk gaba ɗaya badal ne akan me bayyana. Bayyana ne ita ce aka fassara ta a can gaba ɗaya, rasul min Allah yatlu suhufan. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, wato annabi manzo daga Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zo musu, yana karanta musu wato littattafai, yana karanta musu suhuf. Shine wato abinda ake kiran suhuf shine littafin da ya sauko daga sama. Yasa Allah ta'ala ce suhufi Ibrahim wa Musa. Kaga ana suhufi Ibrahim wa Musa, me yasa ba a ce wa tauratu Musa ba? A'a, shi ma at-taura din suhuf ne, Injila suhuf ne, Zabura suhuf ne, littattafan annabi Ibrahim da ba ambaci sunan su, ambace da sunan mai suhuf. Qur'an suhuf ne, duk littafin da aka sauko da shi daga sama zuwa ƙasa to suhuf sunansa. Shi yasa aka ce suhufan mutahhara, wato takardu tsarkakakku ko kuma littafi tsarkakakke. Fiha kutubun qayyima, a cikinsa alqur'ani kenan akwai kutubun
qayyima. To kaga nan ko ba za ka ce akwai littattafai ba, yanzu wannan kutub din zai canza maka kuma. Fiha kutub ai fiha hukum ko fiha ahkam, a cikin alqur'ani akwai hukunce qayyima mikakku wanda suke cike da adalci, babu zalunci a ciki. Wannan shine fiha kutubun qayyima. Kaga yanzu anan kutub ana nufin hukunci ba ana nufin littattafai ba, kamar wani lokacin kuma kutub ana nufin lokaci shi ba. Inda salata kanat alal mu'minina maza kitaban, kaga ba za ka ce ya kasance mai littafi a kitaban mawqutan, wani lokaci wanda aka kayyade. Kaga kitab yana zuwa a lokaci, kitab yana zuwa a hukunci, sannan kitab yana zuwa a matsayin littafi da sauran wasu abubuwa, wasu ma'anonin. To yana gani za mu dakata ana saboda lokaci ya riga ya ja. Abinda muka fara daidai Allah subhanahu wa ta'ala ta rama cikin lada, abinda ya kuskure kuma na rabon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana gaba daya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.